lalle ne waɗanda suka juya da baya suka gudu yawmal taqal jama'an, ranar haɗuwar jama'a guda biyu. Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, lalle shedan ne ya zamar da su saboda sashin kurakuransu, amma walaqad afallahu anhum, ana ba ku labari Allah ya yafe musu. Inna Allah, lalle Allah ghafurun mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne da jinkiri akan laifinmu. In muka nemi yafiya ya yafe mana, in muka je filin kiyama yana iya mana rahama. Tafsiri da wannan aya, akwai manya-manyan malaman tafsirin Qur'ani da suka yi magana a kanta na ilimi. Daga ciki akwai Al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi a cikin tafsirinsa na Ma'alimut Tanzil karkashin wannan aya ta 155. Imam al-Baghawi yayi magana na ilimi matuka. Haka kuma akwai Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai a cikin al-Jami' li ahkamil Qur'an. Waɗannan tafsirai guda biyu suna daga cikin muhimman tafsirai da suka kai makura wajen adalci akan waɗannan ayoyin, ba tare da sun tsawaita magana mai tsanani ba, bi ma'ana sun kawo takaitattun bayanai amma masu ilimi. Daga cikin muhimman al'amura ne cewa wannan aya na farko ta sauka dalilin yakin Uhud da muke magana a kansa ne. Cewa adalcinsu na farko shine cewa sahabbai sun kasu gida uku a wurin. Akwai wanda suke tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba su je ko ina ba su firgita ba su tsorata ba, suna tare da shi a filin daga. Daga cikinsu akwai kaman Abubakar, Umar, Aliyu radiyallahu anhum, guda uku daga cikin al-khulafa al-arba'a. Sannan akwai daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna kamar Talha ibn Ubaidillah, kaman Abdurrahman ibn Auf, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Wannan duka suna wurin ba su motsa ba. Akwai bangare na biyu da su kuma ba su bar filin daga ba, sai suka yi gudu suka hau kan dutse suka tsaya. Saboda me? Saboda akwai halayen da shari'a ta ba da dama a matsa a wannan wurin a nemi mafaka ba tare da an bar filin daga ba. Sai bangare na uku su ne wanda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ja hankalinsu suka bar filin Uhud suka koma garin Madina, suka ce su ba za su yi ba, sun haƙura. Ya ce to wannan aya tana magana a kan ɓangare na ukun ne, banda wanda suke tare da fiyayyen halitta, sannan banda waɗanda suka tsaya a kan dutse ba su bar filin dagan ba, don su sun sake komawa filin daga. Ala ayyi halin, addini ya karantar da mu ladubba na filin daga idan ana yaƙi ga sojoji da makamantansu. Daga ciki abin da muka faɗa ko da a baya, na farko a musulunci shi yaƙi ba asalinsa ba abin so ba ne, asalinsa ba abin fata ba ne, ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da wannan ba. Shi yasa wasiya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tatamannu liqa al-adu, wa fi riwayatin fas'alullah al-afiya, فإذا لقيتموهم فاثبتوا وأعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. hanyoyi da dama ne na hadisin. Daga ciki akwai riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 326. Annabin mu tsira da aminci sabbata gare shi ce kada ku rika begen yaki, kar ku rika begen haduwa da abokanan gaba. Ba daidai bane ya zama burinka ayi rikici, ayi yaki, ba daidai bane. Da Allah ka je ka duba abin da yaki yayi a kasar Yaman, ka je ka ga abin da yaƙi ya yi a ƙasar Somaliya, har yanzu ba a daina ba. Duba abin da yaƙi ya yi da aka samu mutane masu rauni, innocent mutane, duba yadda aka musu a Gaza yau shekara 1 da 'yan kai. Ka duba adadin jama'ar da aka kashe, yara ƙanana an kai sama da mutum 40,000. Sama da 40,000 yara 'yan ƙanana. Duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine dalilin yaƙi. Manzo Allah ya ce kada ku rika begen haduwa da abokanan gaba, kar ku rika fatan yaki, ku rika roƙon Allah ya kare ku daga yakin. Amma idan yakin ya zo, ya ce kada ku gudu. Ku ba ku nema bai zama dole sai an yi kamar self defense ko kuma kwato wasu masu rauni. Duk wannan yana wajabta yanzu irin yadda ake kidnapping mutane a jejeji a zauna da su. Wannan fa yakan wajabta wani lokaci sai an tilasta jami'an tsaro sun je har wurin. Saboda me? Saboda kwato mazlumai ne. Duk wanda yake mazlum,
wajibi ne hukuma ta tabbatar ta kwato shi. Ba daidai bane a bar ƴan uwan wanda aka sace su suke yawo neman taro da sisi wai za su karɓo su. Wallahi azim, kwato mazulumi wanda aka zalunta wajibi ne akan masu mulki. Duk inda aka sace mutane, in ta kama a sa soja 10,000 ne su je jejin mana. Akwai jajin da ya fi karfin a shiga cikinsa ne? Ba a kasar yake ba ne? Me zai gagara? Ai ba abin da zai gagara. Daman waɗanda suke yakin nan sojoji biyan su ake dan su yaki. Mu muna nan muna musu addu'a su fasa kowane jeji su ga taimakon da Allah zai musu. Amma ba yaki bane an kwace wasu ku zauna a baya a cikin gari muna jira tukunna sai an ga masu laifin a kama su. Me laifin ya shiga jeji to sai a bi shi jeji. Amma samu sauki, samun sa jeji yafi sauki da me? Saboda za a samu saukin collateral damage. Collateral damage zai yi sauki. Don haka yaƙi asalinsa ba abun fata bane, ba abun ayi bege bane. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kamar yadda yake Bakara aya ta 212 a 216. So da haka ba abun ayi fatan ayi shi bane. Don haka Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw, lalle ne waɗanda suka juya da baya. Kalmar inna menene hukuncin ta a lugha? Littaukid. Amma a nan wurin ina ismu inna yake? Ina ɗaliban nahawu? Na'am? Alladhina shine ismu inna din. Alladhi shine ismu inna. Ina khabaru inna. Inna mastazallahumush shaitanu bi ba'd ma kasabu. To shine asalin jumla khabariyya. Don haka kace inna ismuha shine alladhina. Khabaruha kuma jumla ne khabariyya. Inna mastazallahumush shaitanu bi ba'd ma kasabu. Shine asalin khabar din. So ɗaliban nahwu za su gane ayat ta fito kenan. Mafhum? Don haka inna lalle alladhina waɗanda tawallau suka juya da baya minkum daga cikinku ku sahabbai, ba dukkaninku bane, sai ya ce minkum daga cikinku. Wannan yake bayyana adalci na addini. Ba shine munasabar ayar ba, amma zan faɗa a takaice. Shine a ƙa'ida ta musulunci baka haɗa dukkan al'umma da take da'awa take kira zuwa ga addini kuma ta yi imani da Qur'ani da kaɗaituwar Allah da annabcin fiyayyen halitta, ta yadda arkanul Islam da arkanul iman ta kai miliyan ko miliyan 2 ko miliyan 10 kace dukkanin tabbatacciya ce. Me dalili? Kana iya samun mutane 100 batattu, amma ɗaya a cikin 100 nan sai ka samu na kwarai ne. Shi yasa shi musulunci idan ya zo bai hada jama'a dukkai mata hukunci, yakan yi hukunci ne akan abin da aka gina jama'ar akai. Mutane ɗaiɗaiku kuma bai iya musu hukunci suna zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai dai abin da suka yi ya gani ko baki ya faɗa sai alkali ya musu hukunci akan wannan.